Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, masu aiki da kafafena ya da zumunta da sauran su yadda ake aikata kardu. Ina gada sai an shiga cikin kamera hakan nan. Yannan a doki abun da za a doka aika mu nan uwa. To yanzu wannan da yake zamani ko da shi ana samun ci gaba idan mutun ya shiga cikin Play Store mu wannan application din. In ka shiga cikin shi ka sa research ka sa kam scanner sa research zai zawa kan install da ke inda ma na install shi ne ba sai na sake install ba sai in hita gashi nan kuna ganin application din shine wannan idan nan danna biske gare shi wannan da kuke gani zai bude in ya bude da ke nan ina dan so mu aiki da shi ga harkon shiga shirye da za ku gani sai ku danna bis camera ko daidaita daidai inda kuke so sai ku dauka Allah idan ka doka sai ka daidaita daidai inda kake da bukata misali ganga daidai wannan na tsakkin ne nake so kaga na daidaita idan nisa kwanci ne daidai shi zai zakwa in na gina ma in juya takardar in juya ta komo ya danganta da yadda nake son ta sai in sa kwanci ne nan ga kuma ina iya doka calite fable ko superior ko lawin da dai na gina ma amma ni original din san doka sai in sa wannan abun ya huce gashi ya zo ina danna wasu ke gare shi zai bani alama ta nan sama mai nuna cewa ina iya aika ma wayansu wannan na tsakiya ina danna wasu ke gare shi sai in zaka nan ga ya ce mini akwai partage an PDF akwai converter and an still the partage to ni na kasan shi zan aiki da shi partage an JPG nan ga kuma ya danganta da kafafen yada zumunta da nake aiki da su ina iya aika da WhatsApp ina iya aika da Telegram da Gmail da message da Facebook da sauran abubuwa ga sunan ya danganta da wanda kake aiki da shi da ka aika zai tain dan neman samu irin waɗannan bidiyukan kuna iya ku danna bisa kai da subscribe yadda da mun dora wani bidiyo makamancin wannan za ku samu bayani insha Allah nagode kuna tare da naku.